Barkanmu da warhaka in wada abokanan arziki. To kowa da ya hankali game da zuwa cire kuɗi a ATM machine. Abubuwa da yawa yana faruwa. Na je irin shida da wani abu na bi layi. Ana kan layi, layin maza daban na mata daban, sai wancan can suka zo. Sama suka zo suka ce ai su tun karfe 2 ne ko 3 suka sa sunan sa takarda su kan menene sai sun cira aka ɗauko takarda aka duba babu suna, suka ce su suka tada hannu aka fara fada ko ina har gitsi aka dinga fada kafin a ce ne har mutum biyu sun ce suka tanta kowa yana haka an zare mutum biyu waya ba su ga wayoyinsu ba. Ana cikin wannan can sai wani ya zo, wa zai siya mishi da layi, shi sauri yake, wa zai siya mishi da layi ga 2000, wai haka yake, shi baya bin layi, daga ya je sai a siya mishi da layi sai ba da 2000 sai ya kawai je cire kuɗi. Sannan kuma idan mutum layin shi ya zo kan shi, kana saka wannan abin nan ɗinka katinka cikin ATM za ka cira sai ka ga wasu suna haka. To mutum ya dinga hankali, kina saka katinki ko kana saka katinka mutum ka sa haka ka rufe. Kake yadda ko kake yadda wani ya ga wannan 4 secret number ɗinki din nan. Kake yadda ka rufe sannan ka shigar da lambobin nan naka. Saboda wannan lambobi ne secret ne. Daga kai sai Ubangijin da ya halicce ka aka baka. Saboda ko yaya ka kuskure wani ko wata suka ga wannan lambar shi kenan. Sai za a iya zuwa a yashe miki kuɗi ko a yashe maka kuɗi, kowa da yanka hankali. Abin layin ATM haka wani ya je ya ajiye mashin din shi yana bin layi bai san sanda aka ɗauke mishi mashin ba. Abubuwa da yawa yana faruwa. Kowa yi hankali. Wani wata mutum zai iya zuwa ma kwana 1-2 ma kai ta bin layi, daga an zo kanka sa ce kuɗi ya kare. Ni kaina ya faru haka. Saura mutum 2 ya zo kaina sa ka ce kuɗi ya kare. Na ɗora hannu a ka. Kuka zan yi, me zan yi, abu dai na rasa inda zan yi dai. To inda Allah ya taimake ni, da lokacin da na zo wajen after 6 din na ce farko na je na saka sunana a yan wannan complain ban sani ba. Sai da na saka can zaka sha wannan ba wancan ba na yan complain ne, ga na yan ATM sai na saka. To na already na riga na saka can sai kawai na ji ana kiran sunana bayan an ce kuɗi ya kare ATM can wajen 3 after 3 na rana sai na ji ana kiran sunana can yan complain na gudu, dama banki na ne na gudu na shiga. Kila na samu aka bani tela sai na abin da na samu na rubuta sai aka bani kuɗi akan kanta. Kowa ya dinga hankali, kowa ya dinga taka tsantsan, duk masu zuwa ATM ku dinga taka tsantsan. Kowace ki rike jakarki sosai, ki rike wayarki sosai, ki rike katinki sosai. Wani ma ya yadda katin shi yana ta nema a gaba, yana ta nema bai san inda ya yadda katin shi. Kowa ya dinga hankali. Allah ya kiyaye gaba, Allah ya tsare mu, Allah ya kawo mana da duk wani fitina, duk wani ɓacin rai. Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya. Allah ya kawo mana sauƙin abubuwa. Assalamu alaikum. Ni kan da hajoji na ma na je ATM. Ina ta ɗan nuna mutane ga hajoji na, duk da su na je layin ATM kuma na ɗan yi ciniki kan, na gode wa Allah. Ga transfer baya tafiya. Idan aka siya kai aka maka transfer baya tafiya, kai ma kai wa wani baya tafiya. Kowa sai koke yake akan transfer baya tafiya. Ba network. Allah ka kawo mana sauki. Amin.